Wannan shine isowar waɗannan yara da aka ceto ko aka da su jiya, waɗanda suke wannan mota ɗauko su domin su zo su ainihin wato ga gwamna, sannan a haɗa su da iyayensu, wanda kuma kai tsaye kenan gwamnati na jihar Katsina tare da ni Khalifa Shehu Kaji kai tsaye, wanda yanzu ana kenan. Alhamdulillah, Allah ya taƙaita mana. Kai je ka gaba, ka gaba. Abu da zai su tashi daga kan hanyar ya lafu mutane. Ne sun ci wata ƙarin gaba. Alama dai har yanzu shawara ce bata kai ga tsayawa ba, wanda suke tunani ina za su sa motocin nasu su zo, wanda kuma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da mataimakinsa da kuma sauran shugabannin ga yaran nan dai an fito da su sun sauko suna tahowa a kafa tare da rakiyar jami'an 'yan sanda.
mota ta biyu kenan na waɗannan da take ɗauke da waɗannan ɗalibai, su ne suke tahowa su ma a yanzu. nan dai waɗannan ɗalibai ɗaya bayan ɗaya suna ci gaba da shigowa. Za a yi maraba da zuwan ku. Abu na biyu shi ne
su ne suke ta fitowa daga mota ta kudu kan ta yanzu kenan. Da kuma CP Abubakar Mashi. Saura motoci guda biyu wanda suke ɗauke da waɗannan ɗalibai da daga nan gwamna zai gana da shi sannan kuma sai abu na gaba. Na ba ke ce me zai rufe. To yana da a to shi.